Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare ni a cikin wannan shirin mai albarka wato Sarmaki TV. Kuma da kuka sani sono shokaji. A cikin shirin na yau na zo muku yadda za ku wato samun virtual card na a bankin ku wato na Fcmb ta cikin wayar ku ba tare da kun banki ba. Su da mutane suna tambaya kan cewa ta yaya zan rika samun wato virtual card da zan amfani da ita wurin sayan ka online. Fama da yanayin mutanen da ba su amfani da Visa card ko kuma Star card a daidai lokaci. To amfani da Visa card gaskiya wance amfani da wato virtual card gaskiya yana da matuƙar muhimmanci saboda me zaka rinka amfani da ita a sannan sai wannan virtual card din ba zai kai iya adadin kuɗin sayan kati wato ATM card wato ta waje ba. Don haka tana sauƙin kuɗi sannan kuma da ita zaka rinka amfani wurin yin wato hidima saye da sayarwa na haka online kuma ba tare an samu wata matsala ba. Sakamakon cewa idan muka ce za mu amfani da wannan ATM namu ta Master ko Visa card wato muka amfani da shi wurin sayan kaya online ta wani website za a samu matsala a yamin hakin. Amma insha Allah idan kana amfani da wannan virtual card zaka iya sayan kaya kai tsaye ba tare ka samu riski daga wato azzalmai masu yiwa mutane hakin akan abin da ya shafi ka ba kamar ba a yawan lokaci. To kafin ne mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye idan ya kasance wani ko ta malaka ko kuma ka kana bidiyon shi ta malaka ka manta bakan na malamu subscribe ba kuma ra ka hakuri ka kai mu kafin malamu subscribe sannan kana da sunan domin samun lokaci mun gode. Da farko da kana buƙatar wato virtual card ta Fcmb ala tilas sai ka tafi ka download na application din su wato na new mobile kenan wato Fcmb. A yawan lokaci idan ka yi download din wannan application in ka san kana account da Fcmb ko baka yi download wannan application ba to ka je ka yi download din wannan application ka yi register wannan application ta cikin wayarka wanda insha Allah za mu kawo muku bidiyo ne da za ku download din wannan application kuma ku yi register ta cikin wayarku ba tare da kun banki ba ta cikin wannan wato shata mai baka wato Sarmaki TV. Kana loro wannan application sai ka bude shi da ran ka bude shi bayan ka kammala register da kuma wanda ke amfani da shi kawai za su bude wannan application kana budewa za ka ga inda an kasa wato card management kana shiga card management za ka ga inda an kasa wato request virtual card kana shiga inda an kasa request virtual card shikenan za ka ga cewa wato virtual card ɗinka gashi nan kai offline kana offline kana kammala duk wani information naka kai tsaye za ka ga wato an tuma ka wannan virtual card ta cikin wannan application sai ka rinka amfani da ita ta yadda lokacin da zaka san ka online sai ka amfani da wannan virtual card ka sai kayan ka online ta cikin wayarka kuma ba tare ka samu ba tare kuma kunkunto ko kuma samun riski daga wato hackers wato na azzaluman mutane ba. Kuma wannan katin kamar ga muku cewa tana da sauki ba ta kai iya adadin kuɗin wato katin da ake amfani da ita wurin cire kuɗi ba tana sauki sannan kuma tana tashi da aiki ne wato cikin shekara 3. Don haka duk wani mai amfani da Fcmb ya kamata a ce ya rinka amfani da wannan virtual card wurin sayya matukar dai shi yana harkar saye da sayarwa akan abin da ya shafi online. To wannan ne maka ƙarshen wannan namu kada ka manta ka tuna Allah subscribe sannan kana domin samun sababbin shi maka lokaci na gode na kula ku daga na kun shi kaji jikin ku da alheri.